Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. A yau insha Allahu za mu fara sabon littafi ne mai suna Fatutu, littafin marubuciya Fatima Sunusi Rabi'u Ummu Affan. Sai ku kasance tare da ni domin jin abin da wannan littafin ya ƙunsa. Littafin Fatutu, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙauyen Kuhon Tambo da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ƙanƙara ta jihar Katsina. Wata yarinya na hango wacce a shekaru ba za ta fi shekaru 12 ba. Sanye take cikin atamfar riga da zani, sai dai atamfar ta ja jiki domin ta koɗe, kanta kuwa irin kallabin nan ne mai santsi. Tafiya take tana sauri sosai, daga gani zaka gane ranta ɓace ke. Ƙofar wani kwarɓaɓɓen gida naga ta shiga ginin ƙasa. Kaka, kaka, kaka! Da sauri wata dattijuwa da ba za ta wuce shekaru 50 ba ta fito har da ɗan gudunta. Takwara, me kuma ya faru? Zazzaro ido take cike da jin masifa ta ce, wallahi kaka ki shiga tsakanina da Ɗanlami. Yanzu shi ko kunya bai ji ba, ya san ya yarfa ni a gaban ƙawayena, amma a yau zan ɗauki mataki ba sai gobe ba. Kaka ta ce, wai takwara me ya faru ne? Haba 'yan fatutuna. Tana matuƙar jin daɗi kaka ta kira ta da wannan sunan, sai ta fara washe baki ta ce, kakata, kakata, shi yasa nake son ki kakata. Kaka ta ce, yauwa 'yan fatutuna, ko kefa, bari da ɗauko mana ɗumamen tuwon nan mu ci. Kaka na shiga madafin girki, Fatutu ta fece waje da gudu, kai tsaye dandali ta wuce. A can ta hango ƙawayenta Hanne da Luba, sai Tsahare. Da sauri ta ƙarasa, suna ganta suka fara ihu, ye ga Fatutu, ga Fatutu. Zaunawa ta yi da ɓaran a ƙasa ta ce, kai ba wannan ba, kun san wani abu? Haɗa baki suka yi wajen cewa sai kin faɗa, domin sosai dukansu ke tsoron Fatutu, sai abin da ta ce suke kamar wata babarsu. Ta ce, Ɗanlami yau ne ya taɓo, kun san abin da ya ce? Suka ce, a'a sai kin faɗa. Ta ce, cewa yana sona, ni ko kun san ba abin da na fi tsana saboda sama da saurayin kusa da gida a ce yana maƙotanmu ya ce yana sona. Duka zuba mata ido suka yi, domin sanin Ɗanlami duk cikin ƙauyen ya fi kowa haɗuwa, domin ɗan ƙwalisa ne, ya iya wanka. Ta ce, ku matso ku ji abin da za mu masa. Haka dukansu suka kawo kunnuwa suka haɗa kai ta raɗa musu. Dukansu ihu suka saka da cewa ye, suna ci gaba da wasansu. Sai ga Ɗanlami da abokansa sun zo dandalin. Yana ganin Fatutu ya nufi gurin ta, fuskarsa ɗauke da fara'a. Ita kuwa ganin ya doso su ta ce wa ƙawayenta, gashi nan, kar dai ku mance da abin da na ce. Dukansu suka amsa da to. Da fara'ar sai ya ƙaraso rungume da hannayensa a ƙirjin shi. Ya sha wata koɗaɗɗiyar riga roba, dogon wando da irin rigar nan ta ƙauye mai girma mara hannu, sai doguwar hula ja. Yana washe haƙoransa waɗanda suka fara ja saboda rashin brush, ya ce, Fatutu 'yan mata an zo dandali ne? Dariya ta saka tare da nuna shi da yatsa. Duka ƙawayenta suka fara dariya. Cikin ƙarfi Fatutu ta fara tafa hannu. Tana tafi, ƙawayenta ma suka fara. Cikin waƙe take cewa, Allahn tsine, sai ƙawayenta suka amsa da to, sannan suka haɗa baki wajen cewa, Allahn tsine saurayin kusa da gida, jiya ya zo, shekaran jiya ya zo, yau ma ga baƙin karen ya dawo. Tarere suka ce, ɗauki kara Fatutu, ɗauki kara ki kori ƙaton banza. Dariya suka saka tare da darewa daga gurin. Sosai Ɗanlami ya ji haushi, musamman daga yadda abokansa ke masa dariya. Tsaki ya ja yana gyara hurarsa, ya ce su Fatutu. Tsaki ya ja yana gyara hularsa ya wuce. Su Fatutu kuwa ba su tsaya ko ina ba, sai kofar gidan Malam Sallau mai kwasar kashi. Ta ce, mu je tsokana, babu busu suka bi ta, domin haka suke binta kamar zare da abawa. Sai abin da ta ce suke yi. Cikin waƙe suka ce, Malam Sallau mai kwasar kashi, ku buga masa tambarin mai kwasar kashi. A hankali ya lallaɓo, domin daman ya daɗe yana jin haushin yadda yarinyar da ke kwaso zugar ƙawayenta suna tsokanar sa.
Har ya kusan zuwa Fatu ce ta fara hangosa da sauri ta ce gashi nan ai kuwa gaba ɗayansu suka saka dariya tare da ihu suka ruga. Binsu ya dinga yi sai wana shi suke yi. Fatu ta tsaya ta ce Allah sarki Malam Sallau ka bani tausayi zo ka kama ni. Sai ta fara miƙo masa hannu da ta ga ya zo kusa da ita ta falla da gudu haka ta dinga wana shi. Daga ƙarshe shine ya gaji ya bar su yana zan kama ku. Fatu ta saka dariya tare da masa gwalo ta falla gida da gudu. Kakas mai ƙosai na dawo. Daga madafi kaka ta fito riƙe da haɓa. Ta ce o ni Fatutu me zan gani haka kuma. Fatutu ɓata rai ta ce kai kaka me kuma ya faru. Ta ce me bai faru ba ke yanzu saboda Allah ɗumame fa na shiga ɗauko mana amma kika fice daga gidan nan. Baki ta turo gaba wanda ya zame mata tamkar jiki ta ce to yanzu sai in ci. Kaka ta shiga ciki ta ɗauko musu ta shimfiɗa tabarma a ɗan tsakar gidan nasu gindin bishiyar dalbejiya duka suka wanko hannayensu. Luma ɗaya Fatu ta ɓata rai ta ce wallahi kaka cutar mu kawai kike in na birni ba jiya ta aiko da kuɗi ba na je gurin mai ɗan kanti na amso ba amma sai ki dinga mana tuwo. Kaka ta ce sabo da yi wallahi takwara idan ba tuwon nan na ci ba na jin daɗi. Baki ta sake turowa ta ce sai ki ci ni na ƙoshi. Da sauri kaka ta kalle ta haba Fatutu na za ta wuce ɗaki kenan sai ga sallamar baba Rabe ya shigo yana bambam faɗa tana ina yau ko ni ko ita a gidan nan yau ko ni ko Fatutu a gidan nan ke wace irin fitinanniyar yarinya ce to ba za ki jaza min bala'i a gari ba ana kallo na da mutunci ki bata ni a gari ba. Da gudu Fatu ta yi bayan kaka tana ƙunƙunai da turo baki gaba. Kaka kuwa miƙewa ta yi tana cewa Rabe me kuma ya faru an ƙara ƙullawa jika ta sharrin ne. Cike da takaici ya ce sharri kuma baba yanzu hanyata ta dawowa daga kasuwa Malam Sallau ya tare ni yana faɗa min irin cin mutuncin da Fatutu da zugar ƙawayenta suka masa. Gaskiya yarinyar nan yau sai dai ta koma dangin ubanta ko kuma ta tafi gurin uwarta. Haba yarinya ƙarama rashin ji irin haka. Wani kallon banza kaka ta mata iye Rabe kai ma ka fara biyo mutanen ƙauyen nan da suka tsani takwarata ko to daga kai har su duk bakin cikin ku akan jikata sai dai ya ƙare akan ku. Kawu Rabe ya ce haba baba yanzu wannan ne bakin ciki bayan irin cin kashin da yarinyar take wa mutane. Wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba domin sam ba haka Saratu sake ba shi ma Kabirin ba halinsa kenan ba. Tsaki kaka ta yi tare da kama hannun Fatutu suka nufi ciki tana cewa ka dai ji da shi kuma ka kai su ka kai su idan kaya ne. Girgiza kai kawai kawo Rabe ya yi cike da jan takaicin wannan hali da babarsu da san ba ta son laifin Fatutu. Kafin ya kaɗa baransa wanda yake sayar da dabino zuwa ɗakinsa ya ɗauko buta zuwa banɗaki. Fatutu ta kalli kaka ta ce kaka sharrufa Malam Sallau yake min kawai dai yana so kawu Rabe da ke ni ne. Ta ce rabu da su kawai ai mutanen ƙauyen nan sun haddace baƙin ciki. Kwanta jika ta ki yi barci duk wanda ya ce zai ci tuwo da ni wallahi miya zai sha. Cike da jin daɗi Fatutu ta haye gadon ƙarfen kaka ta yi kwanciyarta nan take kuwa barcin gajiya ya kwashe ta saboda wuni yawo da guje-guje. Asubar fari ta ji kaka ta fara tashi ta cike da kulwa take duban kakar ta na mutsitsike idanuwa. Kaka ta ce ki tashi ki yi sallah ta kwara ki tafi kai min nuƙan ƙosai. Cike da magagin barci ta ce kaka babba a kira sallah asuba ba. Ta ce an kira ni har na yi sallah na wanke wake. Haka Fatutu ta tashi ba domin ranta ya so ba tana ƙunƙune ta kinkimi buta makewayi ta shiga sannan ta fito ta yi alwala bayan ta idar da sallah ne ta ɗauki niƙan tana surutai ke kakar nan kullum sai kin yi ƙosan nan bayan kuɗin da inna ta binni ke aiko miki amma saboda ki wahalar da kanki ni ma ki wahalar da ni. Kaka ta ce yi haƙuri ki tafi kin san an saba da ƙosan nawa ni kaina na saba idan ban yi ba san bana jin daɗi. Haka Fatu ta fita tana ci gaba da mita kai tsaye gurin Yahuza mai niƙa ta nufa wanda shine kawai yake niƙan
a garin sai gidan wata mata ita kuma tsada nashi yafi arha, shi yasa in dai kaje zaka iske layi sosai. Yanzu ma uban layi Fatu ta iske ko kallon layin bata yi ba. Ko kallon layin bata tsaya yi ba ta nufi can gaba gurin Yahuza ajiyewa tayi kusa da shi tana wani ciccin magani. Kallonsa tayi. Yahuza da ka gama wannan kayi nawa. Duka mutanen gurin suka kalle ta domin kowa jira yake a zo kansa. Yahuza ya ce haba Fatutu baki ga da layi bane kuma kowa ya kosa a yi masa ya wuce. Hararsa tayi ta ce ni babu ruwana da ka gama wannan kayi nawa, idan ba haka ba wallahi daga yau injin nan ya daina aiki. Da sauri ya ce ai ba a yi haka ba Fatutu, an gama, domin ya san halinta ta taɓa ɓata masa inji akan rashin ƙin mata niƙa. Nan fa 'yan gurin suka hau surutu kowa da abin da yake cewa. Zulai ta fi kowa zaƙewa, ta ɗauko nata ta dawo da shi kusa da na Fatutu ta ce wallahi sai an yi min tunda na riga ki. Wallahi sai an yi min tunda na riga ki. Kwalarta Fatutu ta ce to sai a yi mikin sai a yi. Kwalarta Fatutu ta ce to sai an yi min za a miki ko za ki hana ni. Zulai ta ce to baki isa ba. Bakinta Fatutu ta kai wa naushi aiko nan take ya fashe. Zulai ta saka ihu ta tura ta. Ta yi baya a zafafa. Zulai ta sake dawowa da niƙanta gaba. Fatutu da ta bangaza ta daga Zulai har geron da ta kawo niƙa suka wuntsila. Ganin haka kowa ya yi baya. Zulai ta tashi tana kuka ta ce wallahi ba zan yarda ba. Ganin Yahuza ya gama mata niƙan ta ɗauka ta yi tana hararar Zulai ta ce yo kar ki yarda mana don Allah ki yi ta zama a nan gurin. Ta ba wa Yahuza kuɗinsa ta yi wucewar ta ko a jikinta. Tana komawa ta ajiye niƙan kaka ta ɗauko mata allonta tare da naira 10 ta ce maza ki wuce Islamiyya kafin ki dawo na dama koko sai ki sha. Ganin naira 10 yasa Fatu ta amsa tana murna ta amshi allon ta yi ficewar ta. Makarantar allo da take zuwa a can ma tsokana ta dinga yi sai malamin na karatu ta saka dariya tana kallon sa da nuna wa tsahare ƙawarta gemunsa har ya gaji dai ya ce ke Fatutu dariyar me kike? Sake saka dariya ta yi ta ce babu komai malam ci gaba. Ko da aka tashi yara suka dinga tsokana kafin su taho gida. A hanya ta game da yayan Zulai Habule zai je gidan su Habule. Irin 'yan daban nan na ƙauye ne. Ai yana ganin ta ya ce yauwa ga fitsararriyar can. Tana ganin yayo kanta da kuwa ta tuna abin da ta wa Zulai ai da gudu ta ruga a guje. Habule ya bi ta. An jera kwanukan koko da ƙosai ana jiran layi domin sosai ka ke samun 'yan kasuwa saboda ta iya ƙosai da koko sosai. Duk ƙauyen garin gurinta ake zuwa saya. Ai da Fatu ta shigo zauren a guje gaba ɗaya ta yi ambaliya da kwanukan, da wanda aka zuba koko da wanda ba a zuba ba. Duka 'yan gurin suka miƙe a matuƙar fusace. Dukansu suka fara ƙananan maganganu suna wallahi ba za su yarda ba. Kaka kuwa gurin Fatu ta yi da sauri tare da riƙe ta tana tambayar lafiya me ya faru. Kafin Fatu ta ba da amsa tuni suka ga Habula ya shigo. 'Yan gurin tsayawa suka yi da sauri ganin adda a hannun Habulan. Daman kuma an san shi ɗan daba ne. Da sauri kaka ta mayar da Fatutu bayan ta ce Habula lafiya? Cikin muryar 'yan jagaliya ya ce a radiyo idan ba a biya geron nan ba sai na fasa wa yarinya kai. Ba don ma ina son ki ba wallahi da yau sai na cire miki kai. Wata muguwar harara ta banka masa daga bayan kaka tana cewa cikin tsiwa Allah ya kyauta in soka. Cap sai ma ta fashe da kuwa tana cewa wallahi ka cuce ni ba zan yafe ma ba, me zan yi da kai? Kanta yo da sauri kaka ta tare ta ce tsaya Habule faɗi kuɗin geronka na biya ka. Daɗin abin uwarta ba matsiyaciya ba ce, kullum sai ta turo mana da kuɗi, ta faɗa tana kwance haɓar zaninta inda take ɗaura kuɗi. Ya ce 250 ne. Kaka ta ja tsaki kaka na jin tsaki ta ce
ga tsiyar ku nan sai a wuce Allah ya kyauta jikata ta auri matsiyaci irin ka. Ya ce wallahi kaka ina tausaya miki ne yau da sai kin gane kuranki. Ya faɗa yana tafiyarsa. Kaka ta ce matsiyacin yaro kawai ɗan shaye-shaye. Yana fita duka 'yan sayan koko da ƙosai suka taso suka fara hayaniyar su ma ba za su yarda ba. Haka kaka ta wanke musu kwanukansu sannan ta zuba musu aka rabu lafiya. Duk da haka Fatutu ba ta rabu da su ba sai masifa take musu. Wai kar su sake zuwa marasa mutunci. Kaka ta ce a'a takwara wuce ciki ki sha koko da ƙosanki ki bar ni da su kar ki kashe mini kasuwa. Da haka ta tura ta ciki. To masu sauraro bar mu dakata a nan sai kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaba da wannan ɗirka-ɗirka na wannan labari mai suna Fatutu. Kada ku manta littafi ne na marubuciya Fatima Sunusi Rabi'u Ummu Affan. Mu kasance lafiya.